Bayan Bani Isra'ila sun tsallake teku cikin ikon Allah, sai suka tsaya a gefen tekun suna kallon yadda ruwa yake hallaka Fir'auna da rundunarsa. Wannan rana ta kasance rana ta tarihi a gare su. Suka yi sujada, suka yi kuka na farin ciki, kuma suka gode wa Allah bisa ceto da ‘yancin da suka samu bayan dogon lokaci na bautar da aka yi musu a Masar. Daga nan ne suka shiga wani sabon yanayi na rayuwar ‘yanci, amma a cikin ƙasa mai wahala, wato hamada. Annabi Musa alaihi salam ya yi musu magana cikin nutsuwa, yana ƙarfafa zukatansu yana cewa, "Ku tashi mu ci gaba da tafiya, a gabanmu akwai wahala da gwaji, amma Allah yana tare da mu." Daga nan, Bani Isra'ila suka bar bakin tekun suka shiga cikin hamada mai faɗi. Ƙasa ce ta yashi, babu bishiyoyi, babu inuwa, rana tana da zafi sosai, iska tana busar da fatar jikin mutane, ga mata suna ɗauke da jariransu, yara suna kuka saboda gajiya, tsofaffi suna tafiya a hankali suna jingina da sandunansu. A haka, bayan kwanaki kaɗan na tafiya, ƙishirwa ta fara bayyana a gare su, bakunansu suka bushe, jikinsu ya fara rasa ƙarfi. Wasu mata ma suka zauna a ƙasa suna kuka, yara ma suna kuka suna neman ruwa. Sai wasu daga cikin mutanen suka ce, "Ya Musa, ruwanmu ya ƙare, ina za mu samu ruwa yanzu?" Sai wasu kuma suka ce, "A Masar, duk da muna cikin wahala, amma muna samun ruwa. Yanzu ga shi babu ruwa, kuma ba mu da komai." Sai Annabi Musa alaihi salam ya ba su haƙuri, suka ci gaba da tafiya. Sai suka isa wani wuri da ake kira Ma'adana. Wurin akwai manyan duwatsu, amma kuma babu ruwan sha a gurin. Ga kuma ƙishirwa ta tsananta a gare su, kuka ya yawaita, ƙorafinsu ma ya ƙaru. Wasu ma daga cikin mutanen sun fara cewa, "Musa, shin ka kawo mu nan ne domin mu mutu da ƙishirwa?" Wasu kuma suna cewa, "Ai, abin da ya fi dacewa kawai mu koma Masar." Annabi Musa alaihi salam ya ji nauyin waɗannan maganganun da suke yi, sai ya ɗaga hannuwansa sama yana roƙon Allah yana cewa, "Ya Ubangiji, mutanen nan sun kusa yanke ƙauna, ka kawo mana agaji." Sai Allah ya yi masa wahayi cewa, "Ka tafi ga dutsen da ke gabanka ka buge shi da sandarka." Sai Annabi Musa alaihi salam ya matsa kusa da dutsen, mutane suna kallonsa cike da mamaki, sai ya ɗaga sandarsa ya doki dutsen. Ai kuwa nan take dutsen ya tsage, ruwa ya fara fitowa. Ruwa ne mai sanyi, ya dinga fitowa kamar an buɗe marfin rijiya. Mutane suka yi ihu da farin ciki, yara suka dinga gudu zuwa shan ruwan. Kowa ya sha ya ƙoshi, mata suka yi kuka saboda jin daɗi. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce musu, "Ku sani cewa Allah ne ya ba ku ruwa, ba ni ba, saboda haka ku gode masa. Ku kwantar da hankalinku, tabbas yana tare da mu." Daga nan, bayan sun sha ruwan sun ƙoshi, sai suka ci gaba da tafiya. Bayan tafiya mai tsawo a cikin hamadar, abincin da suka fito da shi daga Masar shi ma ya ƙare. Yunwa ta kama su sosai, wasu suka fara ganin jiri, wasu suka dinga kuka saboda yunwa, wasu ma suka fara tunanin komawa Masar. Sai mutane suka taru a kusa da Annabi Musa alaihi salam suna cewa, "Ya Musa, abinci ya ƙare, yanzu yaya za mu yi?" Sai Annabi Musa alaihi salam ya dinga kwantar da hankalinsu yana cewa, "Ku yi haƙuri, Allah ba zai bar ku cikin yunwa ba." Nan take kuwa sai ya juya ya yi addu'a ga Allah, sai Allah ya amsa masa da cewa, "Zan saukar muku abinci daga sama, ku ci abin da zai ishe ku iya yau, kada ku ɗibi na gobe, ku bari goben zan baku." Da asuba ta yi, kafin rana ta fito, Bani Isra'ila suka ga wani fari-farin abu mai kama da ƙura ya lulluɓe ƙasar yankin da suke tsaye suka yada zango. Abun yana da laushi,
kuma yana ɗan ƙyalli. Da suka matsa kusa da abin suka duba, sai suka ga ashe abinci ne, yana da ɗanɗano kamar zuma. Yara suka fara ihu suna cewa, manna ne, manna ne, abinci ne, abinci ne. Annabi Musa alaihi salam ya ce musu, ku ci wannan ni'imar Allah ce a gare ku. Sai suka dinga tara wannan manna ɗin suna dafa shi, yana zama kamar burodi mai laushi. A haka kowa ya ci ya ƙoshi cikin farin ciki ya mamaye kowa. Da rana kuma tsuntsayen salwa suka sauko kusa da sansanin ƙasa-ƙasa, sai mutane suka dinga kama su cikin sauƙi, suna yankawa, suna gasawa, suna cin wannan nama. Allah ya ciyar da su daga sama kuma ya ciyar da su daga ƙasa. Sannan Allah ya umarce su kada su tara manna ko salwa domin cin kwana biyu, sai dai abin da zai ishe su a rana ɗaya kawai. Amma wasu daga cikinsu suka saba umarnin saboda tsoron kada gobe su rasa abinci, sai suka ɗebi abincin suka ɓoye domin cin gobe. Amma washe gari sai suka tarar da abin da suka tara ya lallace, ya yi wari. Sai annabi Musa alaihi salam ya ce musu, ku koyi dogaro ga Allah, shi kaɗai ne mai riƙe da rayuwarku, ku daina aikata abin da Allah ya hane ku da shi. Da ruwan da suka samu daga dutse da kuma abincin manna da salwa, Bani Isra'ila suka samu ƙarfi a jikinsu kuma suka ci gaba da tafiya cikin wannan hamada. Duk da tsananin zafin rana da wahala, amma suna tafiya ne da tabbacin cewa Allah yana tare da su. A wannan lokaci, Annabi Musa alaihi salam ya fara ganin cewa mutanen suna koyon haƙuri da tawakkali a hankali. Wannan kuwa shine shirin manyan jarabawoyi da al'amura da za su zo nan gaba a tarihin Bani Isra'ila. Bayan kwanaki da yawa suna tafiya cikin hamada mai cike da zafi, yashi mai motsawa saboda iska, sai Bani Isra'ila suka isa wani fili mai faɗi a gaban wani dutse mai tsayi, mai duhu, mai ban tsoro. Wannan shine dutsen Sinai. Dutsen yana tsaye kamar wani babban gini, gajimare ya lullube samansa, yana ba shi duhu da girma. Mutane suka tsaya suna kallon dutsen cikin fargaba da al'ajabi. Yara da manya suka yi shiru, mata suna kallon dutsen cikin nutsuwa. Sai annabi Musa alaihi salam ya yi musu magana cikin nutsuwa ya ce, ku kwantar da hankalinku, wannan shine dutsen da Allah ya zaɓa domin ya yi magana da mu. Sai Allah ya yi wahayin cewa, ku nisanci yankin dutsen, wanda ya kuskura ya je kusa da shi tabbas zai hallaka. Sai suka kafa sansani a nan cikin filin nesa kaɗan da dutsen. Kowa ya zauna yana fuskantar dutsen cikin tsoro da fata. Mutane suka tsaya suna jiran abin da zai faru. A safiyar rana ta farko, kafin rana ta haska, sai gajimare baƙi ya sauka a hankali a saman dutsen Sinai, ya lullube saman dutsen tamkar rufin babban gida. Iska ta canza, ta dinga busawa da sanyi. Mutane suka ji kamar an buɗe wata ƙofa zuwa wata duniyar daban. Haske yana walƙiya a cikin gajimaren wanda ya rufe dutsen Sinai. Sai kuma ga ƙaramar girgizar ƙasa ta biyo baya. Dutsen ya kaɗa da ƙarfi, amma kuma bai motsa ba daga gurinsa. Mutane suka firgita, kowa yana tunanin wani abu ne mai girma zai faru. Bayan haka ma sai suka ji murya daga sama, ba kamar muryar mutum ba, murya ce mai nauyi, mai shiga zuciya. Sai muryar ta ce, ya Musa, ka zo. Sai mutane suka ƙara firgita, wasu suka faɗi ƙasa, wasu kuma suka ɗaga hannuwa sama suna roƙon gafara cikin rikicewa. Sai annabi Haruna alaihi salam ya matsa kusa da annabi Musa alaihi salam ya ce masa, ya Musa, wannan murya mai girma ce, kai kaɗai za ka iya kusantar can, kawai ka tafi, mu za mu zauna nan muna yi maka addu'a. Sai annabi Musa alaihi salam ya yi murmushi mai laushi, sannan ya ce, tabbas haka ne, to ka tsaya tare da jama'a, ka zama wakilina a gare su, ka kula da su, ka yi musu wa'azi, kada su aikata abin da bai dace ba.
ni kuma bisa alkawarin Allah zan dawo gare ku. Sai annabi Musa alaihi salam ya fara tafiya a hankali yana kallon saman dutsen da walƙiya da haske. Ƙafafunsa suna nutsewa cikin yashi, amma zuciyarsa tana cike da ƙarfin imani. Lokacin da ya isa ga iyakar wurin da Allah ya ce ya tsaya, sai iska ta busa, ya ji kamar ruwa mai sanyi ya sauka a jikinsa. Sai ga murya ta sake kira, tana cewa, "Ka zo Musa, zan baka abin da zai shiryar da jama'arka har izuwa ƙarshe." Sai annabi Musa alaihi salam ya tsugunna ƙasa yana cewa, "Na amsa kiranka ya Ubangiji." Sai ga jimaren ya rufe annabi Musa tamkar an lullube shi da farin haske. Mutane daga nesa suna ganin annabi Musa alaihi salam yana shiga ciki har ya ɓace kamar an ɓoye shi daga duniya. A lokacin da gajimare ya lullube dutsen gaba ɗaya, sai mutane suka ji tsoro mai yawa ya kama su. Wasu suka fara shakku suna cewa, "Anya Musa ba mutuwa zai yi ba kuwa? Ko kuma ya narke saboda haske?" Amma annabi Haruna alaihi salam yana yi musu nuni da su yi shiru, yana cewa, "Ku yi shiru, Ubangiji yana tare da shi." Kwatsam dutsen ya yi shiru. Bayan girgiza, walƙiya da tsawa, sai komai ya tsaya tsit. Dutsen ya yi shiru, gajimare ya yi kauri. Mutane suka zauna jigum suna jiran annabi Musa alaihi salam ya dawo. A wannan lokaci ne annabi Musa alaihi salam ya fara karɓar dokokin Allah kai tsaye, dokokin da za su zama sanadin girmama bani Isra'ila a tsawon ƙarni. Wannan shine farkon mataki na shiryawar jama'a zuwa rayuwa ta gaskiya, bin Allah da adalci. Bari mu dakata a nan a cikin wannan bidiyon namu. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin dokokin da annabi Musa alaihi salam ya karɓo daga gurin Ubangiji, dawowarsa, yadda mutane suka zama kafin ya dawo, da yadda suka dinga bautawa maraƙi, da yadda annabi Haruna alaihi salam ya yi ta fama da su kafin annabi Musa alaihi salam ya dawo, kuma bayan ya dawo abubuwan da suka faru. Duka ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Idan wannan ne farkon zuwanku a wannan channel tamu, ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da ku. Ku yi mana liking na wannan bidiyon, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma za ku iya sharing ɗinsa zuwa abokananku da 'yan uwa na arziki domin su ma su samu wannan tarihi su amfana. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.